Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba shi da niyyar mayar da Legas babban birnin Najeriya daga Abuja. Mai baiwa shugaban kasar shawara kan watsa labarai da tsare-tsare Bayo Onanugani ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar a shafin X. An soma watsa wannan jita-jitar a lokacin yakin neman zaɓe a bara, inda 'yan adawa ke neman duk wasu hanyoyi na dakile shi, in ji sanarwar. Ya bayyana cewa masu watsa irin waɗannan labaran ba su da gaskiya, sannan ya bayyana cewa su ne gaba-gaba wurin nuna ƙabilanci a ƙasar. Mayar da FAL Legas, wanda sashe ne a ƙarƙashin ma'aikatar sufurin jiragen sama, wanda a can yake kafin tsohon minista Hadi Sirika ya mayar da shi Abuja a gwamnatin baya, ba shi ke nufin za a mayar da babban birnin Najeriya Legas ba. Haka kuma ya bayyana cewa bai kamata a razana da mayar da wani sashe na babban bankin Najeriya zuwa Legas ba, sakamakon akasarin bankunan kasar hedikwatarsu tana Legas. Ya kuma bayar da misali kan cewa akwai ma'aikatan gwamnatin Najeriya da hedikwatarsu ba Abuja take ba, waɗanda suka hada da NIMASA da NPA ke Legas, haka kuma akwai NIWA da ke Lokoja. Zara Hamza Mai Kankan.